Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Sai ta ka fito. Sai bata. Wallahi da kisan ina da biki. Ke za da ke sauri in kama hanya. Kin ga ko riga ma ba sa. Sai tukuna haka zaka tafi baka sa rigan ba. Kawo na samu ko don samu albarkan aure. Tsayuwar wata. Alhamdulillah. Tsayuwar wata. Tsayuwar wata. Saka maka ne ba samu albarkan aure. Alhamdulillah. Ko kai fa? Yawa. To, kullum fa? Aho. Kin ga. Saboda sauri ma na manta. To shi kenan. Kin ga? Ki samu da zai faru. Sai ki je ki ɗauko hula da ya dace da wannan rigar. Shi kenan. Ai abin da ka ce shi za a yi. Ka ji a kawo maka. Kowa ya raina tsayuwar wata. Mai. Alhamdulillah. Sai ya hau ya gyara shi. Ba za samu ka. Ka yi kyau wallahi. Sani ne. Na gode Allah da ya bani ki a matsayin matata. An yi ce da godiya da mijina ke samun albarka a cikin ɗakin aure na. Na gode. Ce mun gode wa Allah. Da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ke da sai na dawo. Amma ki zauna. Ina son wani kalami na addu'a daga wannan kyakkyawar baki kai. To, yanda Allah ya bani kai, to haka Allah na roƙon Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya. Allah ya kare ka. Allah ya kare. Amin ya Allah. Amin ya Allah. To na gode. Kaman karan fita? Wallahi ba komai. Sai ka dawo. Shi kenan. Da tsare mun kai.